أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اتبعه إلى يوم الدين. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu masu kallon da sauraron mu. Insha Allah yau a gidan wannan TV na mai albarka muna dauke muku da karatu akan babun fi salatul masnunati, babin da zai magana akan sallah abin sunnantawa. Sai dan wani kada ku manta ku mana like ku danna mana subscribe, sannan kuma ku share domin yan wasu amfana, sannan kuma kun samu ku danna alamar ƙararrawa domin mun sa sabon bidiyo muku samu bayani. Bismillahir rahmanir rahim. Babu fi salatul masnunati, babu ya zo mana bayani akan sallah abin sunnantawa. Wa amma salatul masnunati, amma sallah abin sunnantawa fa sab'atun guda bakwai ne. Salatul idaini, sallan idin fidiri da idin layya, wa salatul janazati da sallan janaza, wa salatul istisqa'i da sallan shada fari. Wato sallah ne wanda idan da damuna an dade ba ruwa ba sai a sallan domin roƙon ruwa, ne sallar roƙon ruwa. Wasu salatul kusufil kamari da sallan kimshewan wata, wasu salatul shafa'i, sannan sai sallan shafa'i wal witri da sallan witri wanda ake bayan sallan isha'i ko kuma cikin dare. Idan za ka yi ne ka san ba za ka yi bacci ba zuwa wani lokaci na dare, to sai ka bar sai cikin daren sai ka yi shi, akwai lada sosai. Wasu salatul tarawih, sallan tarawih fi ramadana a watan ramadana, sunnatun sunna ne, wajibatun kuma wajiba, sunna ce wajiba. Intaha salatul masnunati, sallah abin sunnanta ta take. Alhamdulillah masha Allah. Ne mu kawo karshen karatun mu ne insha Allah, sai mu haɗa ku a bidiyon mu na gaba. Idan wani kar ku manta ku mana like ku na subscribe, sannan kuma ku share domin an wasu amfana, sannan kuma ku samu ganin alamar ƙararrawa domin in mun sa sabon bidiyo muku samu bayani. Alhamdulillah masha